ba sarake ko dai kawai na ce maka ribi a don kari mai halin kirki kake dalla tutun da ni dai naga a zahiri mai gida na kai abun yabo dole ne na buga maka tambari kai da dalla tun sadaukin mai sauka samun ruwan dare mai gabe ko gida mai gida na Alhaji Nasiru farin jaka da dai maka tambari Rabu sarkin kyauta ni kai nake sakawa in har zanayi kai ka kage halittu Allah Ubangiji kai dukkan yanayi kai kake ban dama na tsara baitukan yau ma na zo na yi kada dan fikira ya rabbana dan kwakwalwa ta yi nazari kai da dalla tun sadaukin min sauka samun wanda mai gabe ko gida mai gida na Alhaji Nasiru farin jaka da dai maka tambari na bukara salati mai yawa abu Muhammadu kairul anbiya shugaba na halittu annabu wanda ba tamkarsa a duniya alihi da sahabu Allah ka sa su dukkanin su da auliya su suka zama tsani a kare mu ƙauyuka duka hadda cikin gari Nasiru jamu mu je zuwa farin jakada ne maka tambari a lafiya ba sarake ko dai kawai na ce maka ribi a don kari mai halin kirki kake dalla tutun da ni dai naga a zahiri mai gida na kai abun yabo dole ne na buga maka tambari kai da dalla tun sadaukin mai sauka zamur wanda mai gane ko gida mai gida na Alhaji Nasiru farin jaka da dai maka tambari ta muje fasa taro kainuwa da shan Allah kake jarumi ba a saka a zauna wandan karfe domin kuwa ka zama karkami tarnaki hana tafiya ka tarnake waɗanda suka yi maka tsegumi Allah ita nufin ka farin jaka da ka zama abun alfahari kai da dalla tun sadaukin mai sauka zamur wanda mai gabe ko gida mai gida na Alhaji Nasiru farin jaka da dai maka tambari Alhaji Nasiru taka lafiya ka ja mu je gaba mu dai za mu bi ga tambarin ka da gaske ni dai farin jaka da nai maka lakabi a lafiya dallatu na zo na gaida kai kuma na yo ladabi ka zama ruwan dare mai game duniya shi yasa na buga maka tambari kafin na karkara waken sai na yi jinjina ga sadauki na misau a gaida kai basarake Alhaji Ibrahim Baba Umar Misau mai gida a gare ni dattijan arziki ne na sarkin garin Misau ni kawo halal inda da ku dole ne zanai alfahari kai da dalla tun sadaukin mai sauka zamur wanda mai gane ko gida mai gida na Alhaji Nasiru farin jaka da dai maka tambari yan uwa da abokan dallatu dole ne su ma zan gaida su hada da duka iyalai mazan su har da mata nasa har da su Alhaji Nasiru nawa na san zaka ji daɗi in na gaida su so nake ka haɗa ni da su na kansu don mu kula zumunci ni da su kai da dalla tun sadaukin mai sauka zamur wanda mai game ko gida mai gida na Alhaji Nasiru farin jaka da dai maka tambari kai da dalla tun sadaukin mai sauka zamur wanda mai game ko ina mai gida na Alhaji Nasiru farin jaka